kaɗan daga cikin shirin zo mu zauna na sati mai zuwa. Baby, gaskiya na lura Zainab tana kula min da kai sosai. Tun daga shi har feeding ɗinka abinci take yi a baki. To kaga, ni ma bar ni feeding ɗinka sai ka zama ɗan gata sosai. Ummu Salama, ina za ki je muna breakfast. Ke ma ki zo ki feeding baby mana. Zainab! Zainab! Lafiya? Dama wanki na ne taro. Kuma abin da ya sa ni barki ban yi miki magana ba, na baki lokaci ne ki gama cin amarci. To kuma sun taru sun yi yawa har gari sanan da yawa tun da baki nan shi yasa na bar su. Au. Da ke a tunaninki amarci ne saka na daina aiki a gidan nan? To ai ba amarci bane ya saka na daina aiki a gidan nan. Baby ne ce in daina yin aiki kwata-kwata. Saboda ni ma yanzu matar gidan ce kamar ki. Zainab. Ke ma babin kike ce masa? Zo mu zauna.